wuce wannan gurin. Ya sha yi min tayin irin wannan amma bana kula shi. Amma a wannan gaɓan da na zo a wannan matakin ya kamata a ce na kula shi. To amma dai zuciya na dai bai bani ba. Bayan na same shi yana zaune ne shi kaɗai a ofishinsa. Sai yake ce min yau kam ko na ki ko na so sai na ba shi haɗin kai. Sabida bai zai yiwu shi ya min alfarma ya taimake ni kuma ban taimake sa ba. Abu ne wanda na san abin da yake nufi kuma na san me yake nufi abin da yake ce min kenan. Saboda haka kawai kar na yi mishi wani kame na ba shi haɗin kai a yi a wuce gurin kowa ya rufa wa juna asiri. Ya ishe ni da surutansa da sumbatunsa ba yadda na iya. Sabida ni ma dai yana burge ni maganan gaskiya. A duk lokacin da yake karantar da mu irin kallon da yake bi na da shi ni ma kuma da irin kallon da nake bin shi da shi kallon sha'awa ne. Kuma dukanmu mun fuskanci junanmu kawai dai ya san ina nauyinsa ne sabida haka shi ya sa nake yin haka. To yau kuma gashi kowa ya fito wa junansa da abin da yake nufi. Ina tsaye kawai yana kan mun waɗannan maganganun sai na ga ya ja baya akan kujerarsa yake ce min na shigo kan na ji tsoro saboda wannan ofishin nasa ne kuma sai da izininsa ko ma waye ne yake da ikon shigowa. Da na ji haka sai na ji raina ya ɗan yi sanyi amma ba wai don na saki jiki ba. Ya ja baya a kujerarsa ya tashi ya zo inda nake. Sai ya fara taɓa ni yake ɗan zare min gyallen da yake jikina. Na sa doguwar riga ce atamfa kawai sai na ji ya ja min zip ɗin bayan riga na. Ana cikin haka dai na fara kame jiki yake ce min na saki jiki fa ba abin da zai faru. Idan ina so na gwangwaje na yi duk abin da nake so ba mai taka min birki a makarantar nan to na amince da ƙudurinsa. Kawai da na ji haka sai na ɗan saki jiki. Ya fara shafa min bayana. Yana shafa min bayana bayan ya ja min zip ɗin riga yake manne ni a jikinsa. Duk da haka dai ban gama sakewa ba. Sai yake ce min to shi baya son irin haka idan ba zan ba shi haɗin kai na yi mayar masa da martani akan abin da yake min ba to na ji duk abin da na zaɓa wa kaina shi baya da faɗuwa. Sai ya koma ya zauna ni kuma na kasa tafiya nake ce masa ya yi haƙuri. Ba haka ba ne kawai dai ina jin wani iri ne a jikina ina jin sai ya ce min dama zan ji irin hakan sabida zai iya yiwuwa ban jima da sanin irin abubuwan nan ba ko kuma ban cika yi ba amma dai ya san ba wai ban san komai akai ba ne. Na ce mishi haka ne. Muna zaune kawai muna fira sai na ga ya ja zip ɗin wandonsa ya cire burar shi yana nuna min. Ke ce kin gani idan kin yarda da wannan kika bani abin da nake so to duk abin da kike so za ki yi a makarantar nan kuma ko da ma menene kike muradin ki za ki samu daman yi sabida zan tsaya miki akan karatun ki ne ko ma akan menene ɗinki. Ni kuma da na ji haka kuma ba buri na kamar na ga na yi gaba ta ɓangaren karatu da sauransu. Shikenan na dinga kalla tun bana son kalla ina gani ina ɗagar da kai kawai na saki kai. Na dinga kallon buran shi babba ne sosai ƙato ne. Gashi irin wannan buran ne mai cike da nama ga jijiyoyi kawai abun har ya bani tsoro. Na sauke kai kawai ya yi min dariya ya ce kin gan shi irin ya miki ƙarami ko? Na buɗe baki na ware baki na ce ƙarami kuma sa? A'a girma dai. Sai ce to na zo na gwada ya gani. Idan na gwada ai zan sani ko zan iya ɗauka ko ba zan ɗauka ba. Yake ce na zo na yi abu akan lokaci kan lokaci ya ƙure mana yana bakin aiki ne. Ni ma kuma ina da abin yi sai na ce to. A yadda ya ja zip ɗina ban mayar ba na zo gaban shi akan kujeran da yake zaune sai ya ware min kafansa yake ce wai na masa wasa. Yana so yau ya ga bajinta na sha mishi buran shi kamar yadda ko da yaushe idan ya shigo aji yake kallon ina shan minti. Ya ce to irin wannan shan mintin da nake yi minti mai tsinke irin shi yake so na yi wa burarsa. Sai ya ce to shikenan. Kaman wasa dai na kai hannu a hankali na fara taɓawa daga taɓawa kawai sai ya fara nuna min irin
in je zuwa har ya fara kaiwa makuran nan kenan. Na fara wasanni da shi a hankali ina murza mishi ‘ya'yan abubuwan nan nashi guda biyu da suke ƙasan wannan abun. Ina murza mishi su a hankali har na kai kan babban abun. Na ɗan matsa mishi buran shi, na yi rami da hannuna, na sa hannuna a kan buran shi ina kaiwa sama da ƙasa. Tuni kan ka ce me kam mutum ya fara zubar da ruwa. Wani farin ruwa ne yake fitowa a buran shi, alamun ya fara zuwa maƙura, yana jin saƙo yana isa masa yanda ake so. Daga hakan kawai sai na kai bakina, ai bai jira na ƙarasa kai bakina ba, kawai ya taso da hannuwansa ya riƙe keyana ya manne bakina a kan buran shi. Kawai ni kuma ba wata na fara sha, ina tsotson buran nashi kan kaciyarsa ina tsotsa ina lasa da harshena. Har ya fara ɓata min baki amma ban daina ba, ina kaiwa sama da ƙasa yana kan danne ni. Tun bana iyawa na fara sabawa sai in ya danne kuma abun in ji ya cika min bakina har bana iya sa shi a bakina gaba ɗaya. Har nake ji kaman zan dawo da abin da yake cikina ne. Haka ya ci gaba da yi da ƙarfi yake yi yana ihu. Ni tsoro na kar a ji mu nema a ofishin amma shi babu ruwan shi. Wani sumbatu yake yi, ki je daɗi, wayyo daɗi, ki ƙara ƙoƙari daɗi. Ina jin daɗi, ina son haka, ki ƙara, ina son haka. Duk abin da kike so zan baki. Kawai ina sama da ƙasa da kaina yana ta sa min abin shi, yana zura min abin shi a bakina. Bayan an gama hakan sai ya kawo. Bayan ya kawo amma haka bai daddara ba kuma abun ma bai kwanta ba. Hakan yana nufin bai ƙoshi ba kenan. Sai ya ɗaga ni yake ce min na juya ta baya. Na ce na juya ta baya. Yake ce min na yi a gaggauce man. Na ɗaga mishi hankali fa. Sai nake nuna mishi ban gane abin da yake nufi ba. Kawai sai ya taso. Sai ya sauke min hannuwa rigana ta kafaɗin nan. Ya ja min vest ɗin da yake jikina. Rigan mama kenan. Sai ya kafa kai a bakin nonona ya fara sha. Yana sha yana murza ɗuwawuna ta baya ya riƙe ni ya rungume ni a jikinsa yana murza min ɗuwawuna da hannun shi. Ni kuma yana kan manna min gaban shi a jikina. Ina jin abu ta tsaya ƙyam. Kawai na yi murmushin mugunta. Na ce to na kai mutumin maƙura kenan. Ana haka da hannuwan shi sai in ya manna ni a jikin shi sai ya ɗan bugi ɗuwawuna ya ɗan mari ɗuwawuna sai ya matsa da hannun shi ya dinga murzawa irin cikin ƙwarewa cikin salo ɗin nan. Can anjima sai in ya tsotsi bakina ya lashi bakina sai ya ƙara kai bakinsa kan nonuwana yana tsotsa yana lasa yana ɗan ciccizawa. Wash ni ma dai gaba ɗaya sai na ji ni na kunnu. Kawai na fara sumbatu ina ɗan koke-koken nan dai wanda zai san ni ma na shiga hannu yanzu. Sai yake ce min wai ina so ina kaiwa kasuwa. Na ce ana haka. Shikenan bayan haka sai bayan ya gama sha min nonuwana na kai maƙura sai ya ɗage min rigana tunda doguwar riga ce. Sai ya sauke min wandona. Bayan ya sauke wandona ƙasa ya ɗaga ƙafafuwana ya cire wando. Kawai sai ya ɗaga hannuwana sai ya dafa teburin shi da su. Irin na juya ta bayan nan kenan. Na juya ta baya ya ɗan kwantar da ni. Ina dai kwanciya rabi da rabi a kan teburinsa. Shi kuma yana ta bayana. Kawai sai ya riƙe burinsa. Na ji ya fara samun a gabana. Yana samun a gabana tun ina ji abun tana kai mun kai har ya zama bana ma iya magana. Kawai ina so ne ya ci gaba da aiki. Shikenan ya samun abunsa. Ji ne kawai buransa ya shiga cikin gabana. Ya fara cina. Yana ta mun gwatsu. Daga nan nima na ɓalle na fara wash irin ina sumbatu dai haka ina ƙuri ina gurnani. Shi ma kuma abin da yake yi kenan. Kina da daɗi, yannan kina da daɗi. Ashe na ɗauki lokaci ina kallon ki ne sai yanzu za ki bani kanki. Na cuci kaina amma dai hakan ma bai ɓace ba. Wash kina da daɗi. Yaushe za ki sake bani me kike so faɗa min? Ina yi. Yake dinga mun gwatsu. Cina yake yi babu wasa alamun wasa. Yana yi da ƙarfi kuma ina jin daɗin abin da yake mun. Ni ma na ƙara zagewa irin ba kamar ya sa ni dolen nan ba irin ni ne na so hakan.
yana yi idan ya yi gwatsu ya ci ni sai ya zo ya juyar da bakina sai ya sumbaci bakina ya tsotsi leɓɓana ya yi kama nonuwana da hannayensa ya dinga murza su har da wani ɗan bugin ɗuwawuna yake ya ɗan mari ɗuwawuna irin mu je zuwa ɗin nan. To a haka dai ya dinga min gwatsun nan ya dinga ci na burarsa ya dinga kai min har kai ya dinga kai min har kai nake jin burar nasa sabida dama kun ji na faɗa muku babba ne kuma ya iya aiki cikin salo da ƙwarewa. Na ji daɗin abin da ya min. Bayan haka sai na kawo yana kan yi min wannan abun sai na kawo daga nan kuma gajiya ya fara bin jikina na fara ce mishi na gaji yake ce min na ƙara daurewa dai bai san ni da gajiya ba na ƙara daurewa shi kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi ya ɗau tsawon mintuna sannan shi ma ya kawo kawai wani ƙara ya saki haka yake dinga yi so shikenan har ya kawo shi ma ya gama ihun da zai yi a lokacin kawai a gaggauce ya sa wandonsa ya ja zip ɗinsa ya ce min ni ma na sa kayana kuma kawai sai ya canja min fuska ya ce min na bashi namban asusuna namban banki na sai na faɗa mishi sai ya tura min kuɗi ya ce min na je na ci abinci yanzu za mu yi magana idan ya gama duba jarabawar.